ku danna mana liking sannan ku danna mana subscribe. Mun gode. Ita ce 2020 ko da yake ni tun Disamba last year ma ban je dina ba sai wannan ta yau Lahadi kenan. So an ba da mota, sai aka ba da motar, ni an bani mota sai aka ce min an baka mota, sai in ci to na gode. Sai aka ce ai ba a gama ba, tsayawa za ka zaɓi wacce kake so. Amma duk motocin duniya in zaɓi wacce nake so, aka ce sai na duba na ga a Najeriya wacce ce a kusa, sai na ce to shikenan baka zurfafa baka takura ba, sai na ce a bani G-Wagon 2019. kun ga 2019 G-Wagon dinar da aka bada ita ai ta iko an rufe kofa ba wata dina dai, sai dai mai binan da 2023 a ƙara irin wannan dinar. G-Wagon 2019 yanzu ba an baka dinar a bada motoci kuma a motocin da G-Wagon 2019 maganar liƙi ba a muku shi, don watso kuɗi ake hullo su ake. An bayar, yanzu muna nan mun zauna ana jiranta, kawai tana zuwa a buɗe mata ta shiga cikin 'yan uwa ta haɗu da ƙabila. Auren Abdullahi ɗan Cana da Zaituna, wannan Astiya ba mu je dina ba sai wannan. To dina da aka karɓi G-Wagon 2020.